Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen wannan gida mai albarka, Alkhairi Zaria TV YouTube channel. A yau insha Allahu, a rana mai kamanta yau insha Allahu, yau Litinin, insha Allahu yau za mu saki sirri ne, babban sirri mai matuƙar muhimmanci ga al'ummar musulmi baki ɗaya. Yau za mu saki sirri ne akan sirrin maganin karatu. Insha Allah za mu yi bayani yadda za ka yi amfani da shi da kuma yadda za ka yi aiki da shi insha Allahu. Kar a manta da subscribing, kar a manta da liking. In so samu nema a yi share ɗin shi ga sauran al'ummar musulmi baki ɗaya, don su masu amfana da wannan fa'ida. Wannan fa'ida ce ta neman ilimi insha Allah ta'ala. Ilimi ko na boko ko ma ilimi da aka ce, to insha Allahu kai amfani da wannan sirrin, insha Allahu za ka ƙarin haske bi jahi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kar manta da subscribing. Idan har ya kasance cewa wannan shine zuwanka na farko wannan gida, Alkhairi Zaria TV YouTube channel, to yana da kyau a ce ka yi subscribing, sannan kuma ka yi liking, sannan kuma ka taɓa ƙararrawar sanarwa. Hakan shine zai ba da daman duk lokacin da muka ɗaura bidiyo a sanar da kai insha Allah ta'ala wa barakatuhu. Kuma kar a manta da sharing. Hakan shine zai ba da daman yin sharing, sai zai taimaka ma sauran al'ummar musulmi baki ɗaya. Ko baka yi ba, in kai sharing to insha Allahu wani yana bukata, ko a yan uwanka ko dai a ina ne, in kai sharing to mutane za su gani su amfana, kai ma ka samu lada cikin ikon Allah. To insha Allahu yanzu za mu yi bayani yadda za ka yi wannan aiki, wannan hatimin da kuka gansa a yayin a jikin description. Shi za ku yi amfani da shi. Na farko yadda za ku yi amfani da wannan hatimin shine wannan rubutun da kuka an rubuta shi inda babu wasalin nan, shi za a rubuta shi. Bayan an rubuta shi a allo, za a rubuta shi kamar ƙafa 7 insha Allah. Bayan rubuta ƙafa 7, sai a wanke, a samu zuma mai kyau ingantacciya, sai a saka a sha shi kamar kwana 7 insha Allahu. Ƙafa 7 kwana 7 insha Allah. A sa zuma a sha insha Allahu. Za a ga abin mamaki insha Allahu game da karatu. Sannan kuma ya kamata in duk abin da aka ce ka sa zuma, to yana da kyau gurin neman zuma ka samu zuma mai kyau. Yanda za ka gane zuma mai kyau shine, na farko idan kana so ka gane cewa zuma mai kyau ce, za ka samu ashana. Idan ka samu ashananka, sai ka dangwala ta a cikin zuma ɗin. Idan ka dangwala kan ashana a cikin zuma ɗin, sai ka ɗauko, sai ka ƙyatta ashana kamar yadda dai ake ƙyatta ashana a jikin fankon shi. To sai ka dangwala zuma a kanka, saka kan ashana a cikin zuman ka ciro, sai ka ƙyatta ashana. Idan har ka ƙyatta ashanan wuta ba ta tashi ba, to wannan zuma mara kyau ne, akwai mis a ciki. Amma sun sa siga, bai ma wuce dai siga shine mis ɗin dai, abin da aka fi sani an sa siga. Amma ko idan ka ƙyatta ashana ka ga wuta ya tashi, to wannan zuma mai kyau ne. Kuma baicin ma wannan, yadda za ka ƙara gane zuma mai kyau, na farko za ka iya ɗaga zuma a kan ƙura, a ƙasa kenan, cikin ƙasa. In ka dangwala a hannunka, sai ka ɗiga shi a kan ƙasa. Ba wai
wannan ƙura dai haka dai kan ƙasa dai ƙasa dai sai ka ɗiga shi. To wannan zuma in dai har mai kyau za ka ga ba za ta shanye ƙasa ba, za ka ga ya tsaya a kan ƙasa ba zai shanye ba. Wannan shi ne hanya na biyu da za a iya gane zuma mai kyau insha Allahu. Ya kamata ku gane zuma idan da za ku siya ku dinga ƙoƙari kuna gwada baicin kun ɗiga kun dangwala kun ɗiga a ƙasa. Bayan kun ɗiga a ƙasa ɗin kun ga ba ta shanye ba, ƙasa bai shanye shi ba, to zuma mai kyau kenan. Kuma sai hanya na biyu za ka ƙara gwada zuma mai kyau ko mara kyau. Idan ka samu ashananka kamar yadda ne magana zan maimaita, sai ka samu kan ashanai ka dangwala a kan zuma sai ka ciro sai ka sa a bankon shi sai ka ƙyatta. Idan ka ƙyatta ka ga wuta ya tashi to zuman mai kyau ne. Idan ka ga kuma ashanan ta ƙi tashi to nan zuman mara kyau ne. Allah ya samu naci. A nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo mai albarka. Kana manta da liking da subscribing da share. Mun gode sai mun haɗa a bidiyo na gaba. Wassalam.